ita hijamar dai da farko ta rabu gida biyu dama. Akwai hijama wanda muke kiranta alhijamatul ilajiya. Wato hijamar da kana da wani ciwo ne kake so a magance shi. Hijamar waraka. Hijamar waraka. Akwai kuma hijama da ake ce mata alhijamatul wiqa'iyya. Ita ba wani ciwo specific da zaka ce shine ciwon da yake damunka, amma kana da interest a maka hijama. Dan kariya hijama. To ita wannan kamar inganta lafiya ne da kuma nishadantar da jikin dan adam. To ita waccar hijamar ta farko da na ambata, wato alhijamatul ilajiya, ita wannan babu wata matsala a yau kusan da musamman matsalolin da suke damun mu a nan yankunan mu wanda ba a mata hijama, kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Addibbun Nabawi yake faɗi, kuma hatta modern medicine ma wato ilimin likitanci na zamani bai karyata wannan ba, kuma bai ma isa ya karyata ba. Aske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.